ga nura yan inuwa sai na ga tauraro. Ana jin yanayi fa wai akan zaɓe za a yi, to ba hegen da zan zaɓa wallahi ba wani hege wallahi. Kawai muna zaman da wai ka je ka dangwala mutum ban wazan dangwala ni kawai kuɗi fa dan ni fa wallahi in ba su ban ba wallahi ba zan zaɓa ba. Ha ba sai na ga nura yan inuwa sai na ga tauraro daga Allah mai hasken da ba shi. Let's go. To da ban kwana ba gani ko da wani ba ko ne sa amma alaikum assalam. Mu gaisa? To mu gaisa din. Amma dai wannan da ya gani a jika ta kake. Wallahi tun safa nake wahala nake yawo a garin. To ina za ka kai kuma bawan Allah? Dan Allah so nake kuma mai idan ga Nura Aminu. Nura Aminu. Kai mahaukacin ina ne? Kawai ai tambayar ka ne kai mahaukacin ina ne? Ka san inda yake da ba. Kai kallon malon gwari ina zan je in same shi. Ka ware fa in ce ma dalla mutan wala Allah tan ware can. Ka ware fa in ce ma dalla ware. A dan za ka zo ka tambaye Nura ina dalla tan dalla ware. Ba dai da ka kai karba kare kai. Let's go. In ban da rahin aikin yi wai ka taso daga wani kauye wai ka zo ne ka ce wai Nura Aminu kake so in ban da rahin aikin banza ne ya zo ya bata mun rai ma. Mutumina me yake faruwa ne? Mutumina tun ɗazu na zo in yi magana kayi mishi. Sorry mutumina ya kai ne. Me yake faruwa Ai ne? dalla yare wani gara ne daga kauye zo ne wai Nura Aminu yake so. Ban da garanci ka taso daga kauye baka san ma kai kanka ma baka san kanka amma ka ce wai Nura Aminu kake so. Haba mutumina, baƙonka annabinka. Allah ya Bai kamata izo yana tambayar ka kuma ka kore shi ba. Ya kamata kada ka saurare shi da abin da izo. Sai ka bashi makama. Wallahi ba da abin da yazo. Wallahi ba da abin da yazo. Wani buhu ne fa a hannunsa. To ka san ban da mutumin kauye kawai ka ringo ma buhu ka shigo cikin gege ka ce kana To ka san me ka san me a cikin sai a kace kuma ba haka ne. Akwai dukiya. Yanzu yadda za a yi. Kashi za mu yi mutum. Wallahi ko in dai Kashi za mu yi. in dai za wajen ina yi. Haka din nan yanzu aka mani. He tried it. Ai za mu je kusa da jije. Sai na ga nura yan inuwa sai na ga tauraro daga Allah mai hasken da ba shi gushewa. Ku zo mu ga dan baiwa mai tarin al'umma. Na fada na kara sai na zo na ganka dan kaya na hana jakata na dauka zane je domin na ga malamin waka duk nisa ayi ban gajiya. Allah ka nuna min bawan Allah nan cikin gaggawa imanin Allah kare daga tarin ma Allah sarki an tafatun Allah haɗa ni Allah zai fara nuna min addu'a nake ilahu ya kare ka da kan sharri dama an ce mai haƙuri shi ke da riba to yaban gwani a gare ni kam ya zamo tilas. Musa ne ya dorai mai waka. Taso mana ka zo ya ana maka magana kan aji taso mana. Taso mana. Rage haka ne kamar wani dama mun gasa da gida ne taso mana. ni ba komai kawai Rayuwar ce ka zama abin da ka zama ka zo ka same shi a cikin yanayi
ka yi haƙuri don Allah abin da ima komai zai wuce da ke tafi da kai. Ni ina so ga Nura Inuwa ne da yanzu kuma ina tambayar ta kama zaki na nan. Ai ka duba wai Nura ne Allah yanzu ai na za ga Nura ne. Ka yi haƙuri kai mai cikakken bayani. Yanzu ka san menene? Akwai wanda za mu haɗa ka da shi. Shi ya san Abubakar NG boy. Shi kuma NG boy zai kai ka Da gaske? ka san dai ai ba za mu yi magana da wannan ba. The best ne da yi amma dai ai da waya a hannunka ko? Yau to muga kalar ta. Ba shi ba matsala. Kana wallahi? Mece ce wallahi? Kai ka ji gidajen cin irin nan amma kana da hotunan Duba da za a yi. a cikin kana ga celebrity Ita ma yar garin ne ce okay ga ma hotunan nan suna gani Aina? gashi kai na ka samu hotunan nan ko da man da yi kana supporter din shi ka riga ajiye hotunan shi Wannan waye? wannan small kenan Ibrahim small Ne. ina suna tare da Abubakar NG boy to shi idan ka bi ta hannunsa zai hada ka ne da shi MG boy shi kuma NG boy shine zai kai ka yi To kuma ina ga wannan Usman. kar ka damu wannan zamu hada ka da shi Yaro ne fa. wannan ne yaro celebrities fa To kai na ruwanka da yaro. shine dan na hada ka da shi shi kuma zai bi ta nan zai je hada ka da MG boy Isele me sele me sele. Celebrity. haka dai harkar da irin gayin nan haka to shi yana ɗaya daga cikin gayin Dan kada. ba ƙarya ba ne ƙarya kuma ya azancin ƙarya muna so mu haɗa ka da mutum an zo ana so a Na haɗa ka gode da na mu. na gane na gane. Shi dai ina zan ga wannan. yanzu wannan ba abun wahala ba ne idan ka bi ta haka kaga wacin yayi haka in dai ka ji za ka gan shi a tsaye in dai ka ji za ka gan shi saboda su kalar su mata fita da ba kana kallon shi amma ba ka zan iya Ce ko ka gane kudancin da aka yi ma. Na gane na Ka gane. fuskanta. kaga ba a gama da kai ba akwai dan ai ba za mu ko wannan abun ya tafi a hannu To amma dai Yanzu tsaya da ka wani ƙauye. dan bayan can ne dan gangaren ta gidan gangare. ka ji ma ƙauyen nasu ma bai sai sunan ƙauyen nasu ba amma kuma ya to cikin gari wai Ai da daga baya muka zo. Bishi dai a hankula, bishi dai a hankula. yauwa Yanzu dai ka gane inda muka yanzu zo. kaga Yawa to. kaga za ka tafi ne kai ka dan yi a yanzu nan zakwarantar zai maka banza ne Ka hau su yaro. kake haka ai wannan San mutumin ƙauye. mutumin kauye ba ke Ka san waccan jaka duk yadda za a yi fa sai mun bi shi fa waccan fa in kai ba za ka ba ni fa sai na je ka bari dan sai ni ya fa gyara kai. yadda Ka ka bari ma fa sai ya waccan je da jaka sun dole sai na ka bari sai ya je sun haɗu da celebrity din nan. dan ni sai To sai ina sun jin gama ma abin da ina jin ma fa ni zan sauke shi a shagona ni fa duk yadda za a yi sai na bi gayan nan fa saboda gayan nan cikin jaka da yadda ya aka yi shanun sa ma ya sayar ya shigo cikin birnin nan Ni dai yanzu mutumi na tun da na sasunta ku zan koma bakin. karka damu shikenan sai mun jone Sai an jima. shikenan sai mun haɗe bari ni na Nan bu fa bayan abin nan ɗinsa fa. ba da ni ba da na bu bayan bari na bu da bayan sai na ga nura yan inuwa sai na ga tauraro daga Allah mai hasken da ba shi gushewa ku zo waye ne Bakon nan ba. Waye wannan? Hello? Ina ji. A sarki. sai rolin mana kamar